سكنى سرورهم لقياها حياتهم قرآن. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. يوم الصور رمو ودكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبنجي سبحانه وتعالى ينادي لدقامنا أجكن آيوين سورة لقمان bisa ga gwalagwalan kalmomi da Luqman ya yi amfani da su wajen shiryar da ɗansa da yi masa tarbiyya da jinsa a jiki da ɗora shi akan tafarki madaidaici. Ya ce ya bunayya wala tusair khaddaka linnas, ya ce wala tusair khaddaka linnas, kada ka rinka juyar da fuskarka daga mutane, ma'ana kada ka zamo mai ɗagawa, kada ka zamo mai jiji da kai, kada ka zamo mai raina mutane, ka zama yaro mai tawadu, ka zama mai son jama'a, ka zama mai faran-faran, ka zama mai sakin fuska. Wannan yana koya masa ladabin rayuwa da mutane. Bayan a ayoyin baya ya koya masa sanin girman Ubangiji da kuma neman taimakonsa da kuma riko da yin bauta a gare shi. To don haka ɗan adam a rayuwa dole yana da buƙatar ɓangarori guda biyu. Akwai haƙƙoƙi guda biyu da suka rataye a wuyansa, haƙƙin mahalicci da kuma haƙƙin 'yan uwansa bayi ababen halitta. Da haka wala tusair khaddaka linnas, kada ka rinka juyar da kumatinka idan ka ga mutane, ma'ana ka rinka wulakanci, ka rinka shariya, ka rinka shan kanshi, ka rinka girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, lalle Allah baya san dukkan mai takama mai alfahari a cikin mutane. Da haka girman kai, ko Bahaushe ya ce rawanin tsiya mai hana hanyar arziki. Girman kai yana jawo Allah subhanahu wataala ya kaskantar da bawa, ya kishi, ya yi fushi da shi, domin ya tabbata cikin hadisi kudusi Ubangiji subhanahu wataala ya ce girman kai rigata ce, sannan kuma jiji da isa mayafin rufata ne. Dukkan wanda ya ja da ni a cikinsu sai na karya gadon bayansa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara me ake nufi da girman kai, shine batarul haqqi wa ghamdun nasi, kin karɓar gaskiya da wulakanta mutane. Da haka Allah baya san kullum mukhtalin fakhur, dukkan mai takama mai kuma jiji da kai. Sannan Luqman ya ce da ɗansa waqsi fi mashika, lalle ka rinka yin taka tsantsan wajen tafiyarka. Yana koya masa ladabin tafiya. Dole iyaye sai sun koya wa 'ya'yansu ladabin tafiya. Idan ka zo cikin jama'a ya kamata kai tafiya, in kana tafiya kai kaɗai ya kamata kai tafiya. A lokacin da kake tafiya ya kamata hannayenka su kasance ina, ya kamata fuskarka ta rinka kallo. Idan za ka wuce ta gaban mutane ya kamata ka yi, in za ka wuce ta gaban manya me ya kamata ka yi. Wannan yana daga cikin ladabi da ya zama wajibi iyaye su koya wa 'ya'yansu. Da haka Luqman ya gaya masa waqsid fi mashik, sannan waghdud min sautik, ka rintse muryarka. Ko da Allah ya sa kai mai babban murya ne, ko kuma lokacin balaga wanda muryar yaro a lokacin tana fashewa, to dole ne idan zai magana da babba ya san irin yadda zai yi lafazi, irin yadda zai yi furci, irin kalma da sautin da ya kamata a ji a fita daga gare shi, domin wannan yana suranta ya hankalinsa yake, ya tarbiyyarsa take, ya iyayensa suka tarbiyyantar da shi. Sai Luqman ya yi masa wani darasi na hikima da buga misali, ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir, domin in dai girman murya ce baka kai ya jaki ba, amma duk da girman muryar jaki mutane ba sa santa. Abinda wannan yake nunawa idan ya zama baka da ladabin magana, to zai ja maka kiyayya a zukatan mutane. Allah madaukakin sarki ya tarbiyance mu, ya tarbiyance zuriyar mu, ya sanya mu zama cikin bayi managarta masu tarbiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صدورهم سكنى سرورهم لقياها حياتهم قرآن.